Tun bayan bayyanan hotunan Sayyada Fanta Sangare wanda suka karaɗe ɗaukacin lunguna da saƙunan shafukan sada zumunta, mai karamar sallar walha da nafulfuli a tsakiyar teku. Kai har ma da bidiyon da take ta zabuga addu'o'i duk da a tsakiyar tekun, wanda wasu suke yi mata kallo a matsayin waliyya, wasu kuma suna yi mata kallo a matsayin wata karama ta musamman. Daga bisani dai Sayyada Fanta ta faɗa komar jami'an tsaron ƙasar Gini Conakry, a inda suke yi mata tambayoyi a bisa tuhumar zamba cikin aminci da kuma damfara. Ku biyo mu domin ganin yadda aka warware irin waɗannan shubuhohin nata da sunan na neman bakin sanyawa a bakin salati. Amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka na farko a wannan fejin namu, to ka danna mana alamar follow. Sannan kuma ka bibi sabon YouTube channel ɗinmu mai suna MAF Multimedia Hausa TV. Akwai bidiyoyi masu ban al'ajabi a wannan channel ɗin. An samu wani bawan Allah daga dai ainihin ƙasar tasu ta Gini, a inda ya fito ya ƙaryata wannan baiwar Allah, yake cewa kai na fasanta wannan tsohuwar 'yar damfara ce. Kai abin da take amfani da shi fa shine ɗaukar benci take yi ta sanya shi a galkashin ruwa, sai ta ɗauki da duma ta shimfiɗa a sama. Sai ta zabga sallah wai da sunan tana yin sallar walha ko na fulfuli. Wannan abin da take yi ba wai tana yi bane domin wani abu, a tana yi ne domin neman na sanyawa a bakin salati. Ku duba ku ga irin yadda take irin waɗannan 'yan dubarbaru da irin wannan saddabar nata. Benci ne take sanyawa a ƙarƙashin ruwa, sai ita kuma ta zauna akan wannan sallayar tata, sai ta zabga addu'o'i, a inda waɗanda ba su sani ba suke yi mata kallo a matsayin wata waliyya ta musamman. Amma abun ba haka bane kwata-kwata. Tun bayan bayyanar yadda wannan bawan Allah ya fallasa mata asiri, Sayyada ta faɗa komar jami'an tsaron da ta faɗa bayan kantar da take ansa tuhumomin zamba cikin aminci da kuma damfaran mabiyanta. Za mu rihe da wannan bidiyon da muka zakulo na wannan bawan Allah da yake tona ma ire-iren masu irin waɗannan zamba cikin aminci asiri. A zahiri dai gashi yana tafiya a saman ruwa wanda kowa ya gani, amma kuma daga bisani a ƙalƙashi yana taka wani gilas ne wanda kyamara take ɓoyewa. MAF Multimedia Contour. Bayan haka ga wata muhimmiyar sanarwa ta musamman. Wannan shirin da kuka gani katafaren kamfanin nan na IBB Business Center da ke Funtuwan jihar Katsina shine ya ɗauki nauyin kawo shi. Kamfanin da ya shahara wurin yin kasuwancin nau'ikan kayan mashina da kayayyakin motoci da injina da kuma oil. Ku dai ku sayi duk abin da kuke so a duk inda kuke, su kuma tura muku kaya a duk inda kuke a cikin farashi mai rahusa.